Wata mata da son zuciya ya ɗauke ta baiwa jariri ɗan kwana 40 fiya-fiya. Kiristoci da basu haƙura da abin da ya faru a Sokoto ba sun shigo da sabuwar dabara akan musulmai. 'Yan sanda sun sami nasarar damƙe wani mutum da ya shahara wajen damfarar mutane a jihar Gombe. Wata mata da tsantsar rashin imani da kishi ya ɗauke ta baiwa ɗan kishiyarta ɗan kwana 40 fiya-fiya. Matar wadda ake zargi mai suna Saiba Muhammad, ana zarginta ne da ta baima ɗan kishiyarta ɗan kimanin kwana 40 fiya-fiya, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa har lahira. Al'amarin da ya faru ne a unguwar Mani a ƙaramar hukumar Kiru, jihar Kano. Matar wadda ake kiranta da suna Saiba Muhammad ta tabbatarwa 'yan jarida cewa ita da kanta ce ta baima wannan jariri fiya-fiya, amma ba ta zaton hakan na iya zama sanadiyar rayuwarsa ba. Ta kuma tabbatarwa da 'yan jarida cewa ita ba kishi ba ne. Kawai dai ta sai madarar fiya-fiyar ne domin ta gwada ta gani ko yana aiki, kamar yadda masu siyar da maganin fiya-fiya ɗin suke magana. Yayin tattaunawarta da 'yan jarida ta yi kira ga mahaifiyar yaron da ta ɗauki wannan a matsayin ƙaddara domin ba kishi ba ne. To mai saurare, al'umma dai yana cewa waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga dai ta bakin Saiba Muhammad yayin da take tattaunawa da 'yan jarida. Sayin ne na naira 20 domin irin ƙayar fakuna magero take faduwa daga sama. Allah ya kawo min wannan tsautsayin kawai na bada. Kihiya ta ce ban yi haka ba kuma dan in kashe shi dan ban taba zaton zai mutu ba. Tsautsayi ce da kaddara. Ko da lokaci ɗaya ban taba ayyana wannan a raina ba. 'Ya'yana 3 ba kihi bane kaddara ce su dauki wannan kaddara. Jamila dai ita ce mahaifiyar wannan yaro, ta kuma bayyana cewa dama ba tun yanzu ba ita wannan abokiyar zamanata take jifan wannan yaro da kalamai masu muni, yayin da wani lokaci ma take bayyana shi da cewa ba jinin mai gidan bane. Ga dai abin da mahaifiyar wannan yaro take faɗa. Ni dai yaro dama tunda na haifa take nuna mai kiyayya, har cewa take da ba na uban shi bane. Wannan yaro jinin gali ne, wala iso wala ka iso jinin. Tunda naga tana nuna mai kiyayya, ko wanka zan dauka in kai wa surukanmu. Idan wannan na aiki zan ba wannan, in wannan na aiki in dauka in higar da shi cikin gidan tunda mai ne da yawa. Na bahi a gado, da na bahi a gado na je wanka, da na je wankan nan na ji yaro ya kwada ƙara cewa ta Jamila ki yi ki fito ki dauki danki. Gaba na hike nan ni dai ya faɗi nayi mamakin abin. Ganin tun da aka haife shi har abin da ijiya 40. Sai ba tun da ike ta dauke shi dai so biyu. Hannan maganin iyaye. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kyawa ya tabbatar da faruwar wannan al'amari. An kai shi asibiti amma likita ya tabbatar da cewa ya rasu. Yanzu haka dai wadda ake zargi da aika nan ta tabbatar da cewa ita ce ta so wannan fiya-fiya ta ba wa wannan jariri kuma ya sanadin mutuwarsa. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an ɗauko ta daga can garin an dawo da ita nan Banfai babban sashen binciken manyan laifuka bangaren kisan kai, wanda kuma yanzu haka an fara gudanar da bincike. To da fatan dai ragowar mata za a kiyaye kuma a rage zafin kishi domin gudun fadawa tarkon zuciya. To a can kuma jihar Gombe 'yan sanda sun sami nasarar cafke wani mutum da ya kware a sata da kuma damfarar mutane. Tun a ranar 25 ga watan uku na shekara ta 2021 da ta gabata ne aka gabatar da karan wannan mutumi. An gabatar da karan wannan mutumi a gaban kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe wato CP Babatunde Ishola. Wani mutum mai suna Ɗanlami Buba mai kimanin shekara 48 ne ya gabatar da karan wannan mutumi, inda yake cewa mutumin ya damfare shi kuɗi sama da miliyan 1 da naira 500,000, inda ya ba shi kuɗin domin su kulla harkar kasuwanci. To amma wani tudu wani gangare daga bisani kuma sai mutumin ya shiga tsoratar da shi kan cewa idan ya ƙara tambayarsa wannan kuɗi to zai ɗauki mataki a kansa. 'Yan jarida sun sami nasarar tattaunawa da shi wanda ake zargi bayan fitowa daga kotun. Ga kuma abin da yake faɗa. Da muka yi agreement cewa ga kuɗin shi ya kai kaza, muka yi signing, na ce mishi to abu ɗaya ne na ga mishi, na ce mishi da zai iya hakuri ya bar ni in koma gurin aiki, don ka san in baka koma ba za ka zama dizata in an kawo ka, kaga ba da za ka yi ka samu albashi, zai iya kawo kamar dismissal. Na ga mishi da zai iya hakuri mu shirya tsakanin mu anan, tunda an riga agreement in koma wurin aiki, in ma na yi succeeding ko
an yi dan reducing rank dina in samu biya shi sauran kuɗin shi a hankali ko loan in doka in bashi. ASP Muhammad Ma'azu Abubakar shine wanda yake gudanar da bincike a madadin kwamishinan 'yan sanda na jihar Gombe ya shaidawa 'yan jarida cewa 500,000 a January, miliyan 1 a February. Bayan kama shi a April aka gabatar da shi wasu wajen aikinsa da ya ambata, kuma daga baya sun kore shi aka dawo mana da shi mu gabatar da shi. Wannan shine ainihin binciken da aka gudanar, kuma bayan kammala wannan bincike a yanzu haka da nake magana za a aika shi gaban kotu. To wannan kenan, a makon da ya gabata aka sami hatsaniya a Sokoto sakamakon batancin da wata mata ta yi akan Annabi Muhammad tsira da aminci su kara tabbata a gare shi. Wannan mata dai sanadin kalaman da ta yi na batanci ya sanya har ya kasance sanadiyar rayuwarta, inda aka yi hatsaniya bayan daga bisani aka samu al'amuran suka lafa. To ashe dai har yanzu tsugunne ba ta ƙare ba, yayin da har yanzu wasu 'yan uwanta Kiristoci wanda suke ganin ba za su iya haƙura da lamarin ba, sun sake shiryowa musulmai wata kitimarmura da wata dabara da suke son yin amfani da ita. Wanda kuma wannan dabara da suke son shigo da ita idan har suka yi amfani da ita kuma suka yi nasara, to haƙiƙa musulman da kansu za su ringa kashe kansu. Ita dai wannan dabara da suke son yin amfani da ita shine yin kutse a cikin kafafen sada zumunta na musulmai, sannan kuma bayan sun yi kutsen sun sami nasarar kwace kafar sada zumuntar, za su ci gaba da wallafa ɓatanci ne akan wannan shafi. Yayin da daga bisani musulman za su shiga neman mai wannan shafi ne domin a ƙaddamar masa. Ita dai wannan sanarwa kamar yadda suka wallafa ta akan wani shafi na Facebook. Abinda sanarwar take faɗa shine ku kwace duk wani account da yake na musulmi ne daga Sokoto, sannan bayan kun kwace account ɗin nasa, sannan ku ci gaba da wallafa ɓatanci. In aka yi haka da kansu musulman za su ringa neman kansu suna kashe kansu. Wannan wallafa tana nan tana yawo a kafafen sada zumunta, don haka mutane a yi hattara, kuma waɗanda ba su hawa kafafen sada zumuntarsu lallai su ci gaba da ziyarta. Domin gudun kada a zo a yi maka kutse a shafin naka kuma har a yi abin da za a yi ba tare da ka sani ba, wataƙila kawai sai dai kana zaune ka ga an far maka da duka ko sara, inda ƙwarar kwana ma ka ga an kashe ka. To jama'a, duka-duka nan za mu dakata, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.